akan matar sarki, da ido da ta gani, da ido na da na je garin masoya na gani, da ido na da na je gari na koyan kwalliya, da ido na da na je guri na motsa jikina, da ido na da na je garin nishadantarwa, da ido na da na je gari na ilmantarwa, da ido na da na je garin da zan faɗakarwa, da ido na da ido na da ido da na gani, da ido ga abu akan matar sarki, da ido da ta gani. Da haka shirin da ido ya shiga wannan gari na Gurum. Garin Gurum gari ne mai tsohon tarihi, yana ɗaya daga cikin tsoffin shahararrun ƙauyuka ko kuma matsugunai da ke cikin ƙaramar hukumar Basa a jihar Filato. Garin ya samo asali ne tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka da ma kafin kafuwar ita ƙaramar hukumar ta Basa. Masana tarihi sun kiyasta cewa kafuwar garuruwan gargajiya irin su Gurum ta fito ne tun sama da shekara 150 zuwa 200. Yawancin mazauna garin Gurum manoma ne, kuma ƙasar yankin tana da albarka sosai. Suna shuka amfanin gona irin su doya, masara, acca, dankalin turawa da kayan lambu. Ku biyo mu domin jin tarihin wannan gari. Sai dai mun fara tattaunawa ne da masu madafun gargajiya na garin Gurum. Babban ƙalubale da muke fuskanta a wannan gari shine, a gaskiya wannan gari ne mai tsohon tarihi, wanda a cikin Filato wannan gari iya ɗaya daga cikin garuruwa masu tarihin gaske, amma kuma kasancewar mu ko don mu Hausawa ne, to shi yasa sai muka ga an tauye mu ta wasu abubuwa da dama, wanda ci gaban da ya kamata a ce mun samu a wannan gari ba ma samun shi. Na farko, wanda da ana biyan sarakunan mu albashi, amma a daidai wani ɗan lokaci sai aka katse wannan albashi ba a biyan su, an bar mu kawai sai mu ne muke ɗaukar ɗawainiyar kanmu. Bayan haka kuma akwai abubuwa da muke fuskanta da yawa, kuma al'umma wannan gari mutane ne mutanen kirki, masu ɗa'a, masu bin doka da oda, sannan kuma suna yin duk abin da gwamnati take buƙata, hatta ko haraji ne gwamnati take so ta aiko ana so a biya, to al'ummar garin nan ana kawo sarki zai kira masu unguwannin shi, kuma masu unguwanni za su bi mutanen da suke tare da su, duka za su biya haraji na gwamnati kuma a kai. Sannan kuma wannan gari namu akwai wani ƙalubale da muke ƙara fuskanta, kamar na maganar hanya. Wannan hanya tamu gaskiya hanya ce, babbar hanya da ta haɗa ƙauyuka da dama a bayan wannan gari, amma muna da buƙatar a taimake mu, gwamnati ta taimaka mana, domin mutanen garin nan mutane ne masu tafiya da duk gwamnatin da ta zo, to al'ummar garin nan suna ƙoƙari domin su ga sun goya mata baya 100%, kuma suna fita zaɓe, suna kuma yin zaɓensu, kuma suna bin doka da oda. Amma kuma sai ga shi ikon Allah, har yanzu wannan hanya muna ta kallon ana ayyuka daban-daban, amma mu ba mu da wannan hanya har yanzu. Wajen mu dama hanya, musamman hanya ita muke da matsala ta shigowa Gurum, da babu da hanya. Kwanan da aka so mu maganar hanya, kuma abin ya dakata, sha'ani ne na gwamnati, ba mu san abubuwan da yake
ci gaba da aikin hanya da aka so mu. Dan an so mu yin ta bai kai kilomita ɗaya ba haka dakatar da ya tsaya. Yawwa. Kuma ita wannan hanya tana da muhimmanci a wurin mu. Tun daga nan za ta fita har Kafanchan. Kuma wuri ne na noma. Akwai noma da ake yi. Inda hanya kuma za a ci gaba da. Gurin ɗinnan ta isa ta yi noma abin da ma Plateau za ta ci. In sha Allah. Da muna da fadamu da noman tudu da sauransu duk akwai. Ƙwarai da gaske. Sauran al'umma da muke tare da su muna zaune lafiya. Ba ma tashin hankali da su. Kome ya taso mukan haɗu a dakatar da abin da ya kamata. Mu ba mu taɓa yi ba. Abin da ya kama daga cikin garin Jos har zuwa Farar Gada ne zuwa Nefa. Nan abin ya tsaya. Amma mu zuwa cikin nan gurin babu. Kowa yana da ƴan uwa a can. Wanda abokanan zamanmu su ma suna da ƴan uwansu a can. Mu ma ƴan Hausawa muna da ƴan uwanmu a can. Duk dai komai a can yake tsayawa. A nan kam kuma ba mu da wani tashin hankali. Komai ya taso muna haɗa kai ne mu zauna lafiya. Kuma a nan garin aka haife ni. Iyayena da gyatumana da babana duk a nan aka haife su. Ni ma kuma a nan aka haife ni. Da 'ya'ya. Ina da 'ya'ya guda 17. Ina da mata 2. Yanzu abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya wallahi damuwa ne na ƙabilanci da yake damun mu. Kuma zaman dai muna da zaman lafiya. Ba wani abu. Da sauran al'umma kowaɗanne duka da Kiristan da Musulmi duk muna zaman lafiya. To amma mukan ɗan samu matsala in wani abu ya taso namu na nan wanda ya kamata a yi mana sai ka ga an janye shi saboda addini ya shiga cikin al'amura. Akwai asibiti ma da gwamnati ta yi mana muna amfani da shi. Gaskiya mu kanmu a nan muna da tsaro kuma muna taimakawa wajen abubuwan da zai faru na rashin zaman lafiya. Dan mu a area Basa nan gurin kan gaskiya ba ta da matsala wajen rikice-rikice. Kuma muna samun haɗin kai da sauran kabilun wurin. Gaba ɗayan mu ba kuma wani abin da zai kawo mana wani tashin hankali. To kaga shi ne ya sa muke ɗan jin daɗin zaman mu a nan ba wani matsala. Yawwa. Kuma kowanne ɗan siyasa ya zo da sauransu duk muna karɓar su hannu biyu kuma ana yin komai yadda ya kamata. Ba mu da matsala da su. Bayan sallan Juma'a ne muka yi tattaki tare da shi mai martaba wanda muka tafi har zuwa fadar shi, inda a yanzu za mu kawo muku cikakken tarihin wannan gari daga bakinsa. A yi kallo lafiya. Alhamdulillah, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum. To da farko sunana Alhaji Dahiru Dalhatu Nuhu. Kuma ni haifaffen gurin ne. Kakana Malam Nuhu Muhammadu Jigo shi ne ya sarauta gurin daga 1933 zuwa 1963. Ɗana shi ne auta a wajen shi sarkin gurin na 7. Kuma shi ne ya zama limamin garin nan. Ban rayu da shi sosai ba don shekara ta 12 ya koma ga Allah. Na girma da sarkin gurin na 9 Alhaji Abdullahi Nuhu wan mahaifina. Shi ne muka rayu da shi. Kuma har na shiga makarantar firamare. Na shiga secondary school duka dai. Ni dai an haife ni a 13 ne ga watan 8 1969 a cikin wannan gari na Guri. Kuma daidai gwargwado na samu tarbiyya ta addini da karatun addini da na boko daidai gwargwado. Daga cikin rayuwata na kasance ni ɗan kasuwa ne. Na yi kasuwanci, na ci nasara a cikin kasuwanci na daidai gwargwado. Daga nan al'umma suka neme ni akan harkar siyasa. Da na tsaya takarar kansila na wannan yankin a 2002
Allah bai bani nasara ba. Allah bai bani nasara ba a wannan karo. 2009 suka sake dawowa, al'umma suka ce lallai in sake tsayawa in yi takara. Cikin yardar Ubangiji na zama kansila na wakilci wannan yankin a ƙaramar hukumar Basa da tsawon shekara 3. A wannan lokaci ina jin mu biyu ne kawai a cikin kansiloli guda 20 na ƙaramar hukumar Basa, mu biyu ne kaɗai musulmi. Bayan na gama tenuwata na yi aiki da wani kamfani ana kiran shi Elephant Group da tushensa yana Lagos. Na zama regional manager nasu North East da North Central. Na yi wannan, daga nan kuma aiki ya zo ya dakata. Bayan haka sai na samu appointment a siyasa har yanzu. Na zama mai ba ma speaker shawara na jihar Plateau a assembly ta 9. Lokacin na zama mai ba ma shi speaker shawara daidai wannan lokaci. Ina cikin wannan tafiya shekara ta 2023 Allah ya ma shi sarkin Gurum na 10 Alhaji Alhaji Auwalu Abdullahi, Allah ya mishi rasuwa, wanda wane gare ni. Daidai wannan lokaci shine kuma aka bani wannan sarauta ranar 15 ga watan 4 2023. Na kasance ina da iyali, mata na 3, ina da 'ya'yana guda 19, kuma ina da jikoki guda 8. Wannan a taƙaice shi ne kaɗan daga cikin tarihi na. To yanzu idan muka dawo dangane da ita masarauta ta Gurum, menene tarihin wannan masarauta mai tsawon tarihi, kuma a yanzu ta kai kamar shekaru nawa? To alhamdulillahi, wannan masarauta ta Gurum ta shiga tsarin sarauta a shekara ta 1900 daidai. Wanda wannan lokaci ne, amma kafin nan dama akwai garin. Shi garin Gurum. Garin Gurum yana nan, kuma Hausawa ne suka kafa garin. Sun zauna a garin a shekara ta 1900 daidai. Daga Wase yake naɗo mana sarki a wancan lokaci. Aka kawo aka naɗa shi dan sarkin Wase, Muhammadu, shi ne ya sarautar Gurum na farko, da bai daɗe a kan karagar ba, shekara 2 kawai ya yi. Bayan shi kuma aka sake naɗa wani a wancan lokacin, da yake Turawa ne suke gudanar da al'amura a wancan lokaci. Wanda dai wannan lokaci bayan shi aka zo dai aka sauko har ƙasa. Daga cikin sarakunan bayan shi ɗan sarkin Wase ɗin, akwai wanda ya sarauta, akwai wani Alhaji Ibrahim, shi ma ya sarauta. Ina jin daga 1922 zuwa 1923, ina jin shekara 1 ko 2. Bayan shi akwai su dai haka ya sauko har ya zo kan kakana ɗin, da shi ne ya karɓi sarauta a 1933. Duk waɗannan sarakuna sama da na jero maka su, akwai appointment letters ɗinsu da muka samu a cikin tarihi. Akwai salary scale ɗinsu wanda suka enjoy. Wanda daga baya ne dai aka zo magana reorganization, sai aka zo aka splitting sarauta. Sarauta ce mai tarihin gaske, kuma mai ƙarfi, mai faɗi. Tun daga kan iyakanmu da ƙasar Kaduna, abin da ya buga nan har wajen Kibu, ya hauro har Gana. Duk wani Bahaushe da ya kwana ya tashi nan yake kawo harajin shi Gurum. Wannan shi ne abin da yake ƙasa. Duk wani abu daga nan ne cibiyar jagoranci na yankin Fingana gaba ɗaya. Lokacin ana NE ne ma. To haka dai muka samu a cikin tarihi daidai gwargwado. Da haka wannan masarauta tana da tarihin gaske. Amma kuma tambayar da nake so in ƙara akai ita ce, ita wannan masarauta ta Gurum, ya girmanta yake a jihar Plateau? To wannan masarauta tana da girma a wancan lokacin, yadda ya kamata, kamar yadda na gaya maka. Kuma girman nata ya kai girma, wanda dama a nan yankin aka ce maka masarautar Gurum,
sai Narkuta, sai a yi maganar Ukur, sai cikin garin Jos. Da wannan masarautar kusan ta girma ta cikin garin Jos ma a tarihance. To amma da aka zo aka yi wannan juye-juyen na ƙabilanci ya taka rawa, maganar addini ya shigo, shi ne aka naƙasa sarautar sai da suka ga cewa sun taka mu. Aka zo aka ware aka yi splitting ɗinta, Buji district, Omu district, Bere district, sai ya zama an ƙasƙantar da mu muka koma ƙasa. Wanda matsayin mu kenan a yanzu, ba su damu da mu ba, suna kallon mu kamar mu ba komai ba, kuma ba wani abu ya jawo mana ba saboda addinin mu da ƙabilar wannan shi ne. To kamar tun da ka kawo maganan kamar gwamnati ta an ƙara rage muku abin nan, dama tambayar da nake so na mai anan shi ne, ya alaƙar wannan masarauta take har yanzu da gwamnatin jihar Filato ko ta ƙaramar hukuma? To wannan masarauta a yanzu abin da yake tafiya a tarihi tana nan, tana da ƙarfinta. Duk inda ka shi tarihi ka san ba yanda za ka goge shi, yana nan duk inda ka kai za a kai. Domin marigayi Alhaji Adamu Garba yana daga cikin wanda suka wuce gaba, suka je gidan tarihi na Kaduna, suka binciko tarihe-tarihen namu na cikin wannan masarauta gaba ɗaya. Amma yanzu babu wata alaƙa mai ƙarfi, ba sa kallon mu a matsayin wani abu. Duk da wannan gudunmawa da iyayenmu suka kawo, suka gina gurin, aka taso, suka yi hidimomi, aka yi ɗawainiya iri-iri. Dangantakar da take tsakaninmu da gwamnati ba ta da ƙarfi a yanzu. Ba sa kallon mu a bakin wani abun nan, daga gwamnatin jihar har ta sauko ta ƙaramar hukuma. To kamar yadda muka ɗan zagaya ɗazu gidajen da ka nunnuna mana ɗazu, za ka ƙara ma masu kallon mu ƙarin bayani a kai. Haka ne. Kamar wannan na farko da wancan da ka nuna mana, za ka ƙara masu abin nan kallon mu bayani. To wancan da muka je muka shiga har cikin gidan da farko, nan ne gidan masarautar Gurum Hausawa. Wannan masarauta nan ne gidan sarauta da gwamnati ta wancan karo tun lokacin Turawa su suka gina gurin. Wanda suka gina gurin akwai masallaci, akwai kotu a jikin gurin, akwai kuma gidajen 'yan sanda. Wanda duk inda ka shiga a arewa, duk gidan sarauta za ka ga irin waɗannan abubuwan sun kewaye shi. In dai gidan sarauta mai tarihi ne irin na da, to haka gurin yake. Da haka matsayin wannan gida kenan. Wannan gida da muka zo muka duba shi na biyu, wannan gida shine gidan Sarki Abubakar, wanda ya yi mulkin nan daga 1963 zuwa 1997. Shine uban marigayi Alhaji Adamu Garba. Wannan gida ya rayu da ya yi sarautar shi kuma har ya koma ga Allah. Wancan gida kuwa da aka zo aka yi reorganization, sai suka je sai suka yi wani abun nan ɗin a can a Jingir. A lokacin sai suka bullo da cewa to iyayenmu su yanzu ba sa kallon da gwamnati ta so mu shiga kenan, siyasa ta so mu shiga, sai wannan matsaloli suka so mu tasowa, sai suka ce sai dai iyayenmu su sai gurin. Yanzu ba matsayin kamar na abun nan na al'umma. Yanzu haka dole iyayenmu a lokacin su suka sai gurin. Gidan alƙali, dan kotu da waye, wanda ya kansila a wannan yankin 1979 zuwa 1983, Alhaji Ali Kutama, shi kuma shi ya sai wannan inda kotu ɗin take, shi ne ya yi ginin gidansa a gurin. Gidajen 'yan sandan ne har yanzu dai yana nan tun na NA, yana nan dai ba mu yarda an tamfaran da shi ba, saboda muna ta ƙoƙari a kawo mana division. Kuma wannan division ɗin an kawo don har an approve ma abin ne ya ɗan samu tsaiko. To gurin yana nan, Allah ya sa muka samu wannan, a nan za mu sa shi da yardar Allah. To in mun ƙare da maganar masarauta, jihar Filato na fama da matsalar tsaro. Me kake ganin a matsayinka na uba kuma jagora na al'umma, me kake ganin ya kawo har zuwa yanzu aka kasa magance wannan matsalar? To kaga matsalar tsaro da wani tashina na jihar Filato ba wani abu bane ya jawo mana shi, sai in ce akwai siyasa. Siyasa ta taka rawa da gaske
ta taka rawa da gaske, domin inda muna zaune lafiya. Lokacin da aka zo aka shiga jamhuriya ta uku, to shine matsalar nan ta soma tasowa, saboda wasu 'yan siyasan su kullum ƙoƙarinsu su yi amfani da al'umma ne ta fuskar addini, ta fuskar ƙabilanci, don su samu abin da suke nema na biyan buƙata. Kaga kuwa a jihar Plateau, in ba an yi ƙoƙari an magance abin da ya shafi maganar ƙabilanci ba, wannan fitina ba za mu taɓa samun sauƙinta yadda muke so ba. Dole sai hukuma sun magance ta, nuna kowa ne. Yanzu dai ka ji ga tarihin da na bamu, ko ba haka ba ne, da yawan shekarun da na bayar, kaka da kakanni muna nan, amma a kullum mu sunan mu baƙi ne. Ka ga irin wannan ba an kau da shi ba, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Ka ga dai gudunmawar da kakanninmu suka yi, da shekarun da suka kai, da abubuwa na ci gaba da suka kawo, kuma ba mu da wani guri da za mu nuna da ya wuce nan, amma kullum mu ba a yarda da mu ba ne. Yau wanda inda harshen mu daban, addinin mu daban, wataƙila da yanzu komai ana yi tare da mu. Wannan yana daga cikin matsala da take haifar da rashin tsaro a jihar Plateau. To su kuma al'ummar jihar, mazauna jihar, da wace shawara za ka ba su suma? To ni al'umma, abin da zan ba da shawara, kamar al'ummar mu, tunda mun samu kanmu a irin wannan matsaya, babban abin da muke buƙata shine haɗin kai. Yau in muka haɗa kanmu, duk wata ƙiyayya da bambance-bambance da ake nuna mana, wallahi idan mun haɗe kanmu, ko an ƙi ko an so sai an yi da mu. Abin da nake nufi a nan, yau sai ka ga ka fita, a'a ni a aƙidata, wannan ga aƙidar shi, na haka ne da wane ai gara wanda ba ni ba, da wane gara kaza. To ta nan an faffasa mana kai, saboda magana aƙida da rashin fahimta, shi jawo wannan matsalar, wanda yau al'ummar mu da za ta haɗa kai a yi faɗa da irin wannan abu, a haɗa kai, abin da ka yarda da shi ka yarda da shi, ka je kai ta gudanar da abin da kake gudanarwa. Illa iyaka fatan mu Allah ya sa a ɗora mu akan daidai, a samu fahimtar da ta dace, da wallahi da za mu samu cikakken goyon baya. Tunda in ka lura yau ko a siyasancen, da ana iya haɗuwa a ce ai umarni a haɗu ai haka, yanzu abu yana nema ya gagara. Ko ba komai ba ne, saboda in an ce to a haɗu a goyi bayan wani, to wannan nan me aƙidar shi? Wannan nan aƙidar shi kaza ne. Yan wanda ba sa yin aƙidar shi kuma su ja gefe su ce ba su yarda da wannan tafiya ba, mu ɗauko ɗan wancan aƙida, ka ga an fasa kai, ka ga nasara babu. Haka za mu yi ta tafiya ba sai da fatan Allah ubangiji ya ba mu ganewa. Sa'a da za mu je masallacin makamanta, sai da na ma tambaya na ce ga masallatai biyu kuma kamar na aƙidu daban-daban. Yanzu a matsayinka na jagora, sai na tambaye ka ya kake? Haka ne, kwarai da gaske. Kaga ni duk a nan a rayuwata a yanzu, duk wani mutumin da yake gurin, da musulmi, da kirista, da matsafi, da ɗan bori, da wani iri, duk suna ƙarƙashi na ne. Ko ba haka ba ne? Yawwa, to ka ga balle Allah ya kawo mana sauƙi, ba maganar borin wannan tsafa-tsafa duk babu, sai dai maganar aƙida. Don haka ni kowanne nawa ne, kuma ko ina nakan shiga na gabatar da sallah, ba ni da damuwa. Yanzu ga zaɓe na zuwa, a matsayinka na uba jagora, wace shawara za ka bai wa mutanen Plateau a nan ma da Najeriya baki ɗaya? To ni abin da nake so ba da shawara akan abin da ya shafi zaɓe, ita siyasa abu ne mai kyau, kuma tsari irin na siyasa a baya, mutum yakan fitar da manufofin shi. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan kawo sauƙin kaza, zan kawo sauƙin kaza, sai al'umma ta duba. Ko ba haka ba ne? Sai a ga wanne ne zai taimake mu, sai a bi. Wani za ka ga ya yi hakan kuma ya hau kujerar, amma fa wannan abin da ya ayyana lokacin yana kamfen babu shi. Kuma zai zo ya ce yana so ya ci gaba. Kuma mutane ba za su iya waiwayawa su hango irin wancan alƙawura ba, saboda menene a wannan gaɓar sai ya zo ya raba musu kuɗi. Sai ya mantar da su wancan alƙawuran da ya ƙi cikawa, kuma sai ka ga ya zo ya sake komawa kujerar ba tare da wata hamayya ba. Don haka ni ina jan hankalin al'umma, mu aiki da tunaninmu da ganewarmu.
duk mutumin da ba zai kawo mana ci gaba ba na zahiri, dubo ya kawo mana atamfofi, ya kawo menene, ya raba bawan taliya, gishiri wace tsiya duk a zuwa rarraba, ba abun ba nan yake ba. In ka ci wannan taliyar watakila bata fi ta naira 2000 ba, sai ya shekara 4 kuma yana gallaza maka, to na amfani. To kaga gara ya tunani a ja hankalin mutane su dubi abin da ya dace, ni dai jan hankali na kenan, su dubi abin da ya dace, kuma a yi amfani da consultants wanda suka san harkar siyasa tsakaninsu da Allah, su yi nazarin kowane ɗan takara ɗaya bayan ɗaya, su fidda mafita yadda idan an ɗauki wannan ana ganin Allah zai kawo mana sauki. Yau ba gashi a ƙasar yanzu muna tafi haka ne, a bara waccan muna kuka da maganar abinci ya yi tsada, ko sai aka kawo mafita, aka buɗe boda abincin ya shigo, ba shakka ya zo ya karya na gida. To amma kuma yadda za a yi noman shekara mai zuwa yanzu shine ake tunani ina za a fara, tunda sai ka sai da sama da buhu 2 na masara yanzu kafin ka sai takin da zaka buhu 1. To ya za a yi wannan harka? To kaga da aka ce abinci ya shigo, su kuma kayan aikin noma daga taki, maganin feshi da duk wani abu, shi ma sai a sauƙaƙa shi. Kaga nan an yi aikin da ya dace. Kaga nan ba an yi da gaske ba, akwai 'yar yaudara a ciki. Da fatan su masu zaɓe Allah ya ba su ganewa, manyanmu Allah ya ba su ganewa, kuma Allah ya ba mu mafita. To daga ƙarshe ko akwai wani tsokaci ko kuma wani saƙon da ba mamaki a cikin hirar tamu mu taɓo ba, mai martaba yana so ya isar da shi, ko dan abin da ya dangane cikin tattaunawa da muka yi ko wajensa? To alhamdulillah ina ganin kusan mun tattaɓa abubuwa, sai dai daga cikin abin da nake so ne magana kaɗan a ciki shine wato mu musamman Hausawa, Hausa Fulani, wato irin halin da muka samu kanmu a jihar Plateau ɗin nan. Gaskiya ina da jan hankali a gwamnati, duk hanyar da za ta bi don ta kawo sauƙi, ta nuna wane ne ya dace a karɓe shi, wane ne ya dace a ƙi karɓarsa. Inda za a dinga yin wannan tunani bisa adalci, da za mu samu sauƙi tsakani da Allah. Tunda yau kaga yau ga hanyar mu nan, ka biyo hanyar mu nan, kuma mun daɗe ana siyasa, akwai masu riƙe da manya-manyan mukamai, amma kaga ga hanyar nan, duk da yake a yanzu akwai kwangila da aka bayar an so mu shimfiɗa kwalta daga can tsohuwar hanyar mu, amma ko kilomita 1 bai kai ba aikin ya tsaya. Kai ma ita take aikin, kuma aikin ya tsaya, muna ta addu'a muna bibiya don Allah Ubangiji ya sa a ci gaba da hanyar. Federal Government ne take so ta hanyar, tana so za ta fitar da nan har ta yi linkin da Kafanchan, Kaduna State, wanda kaga irin wannan network ɗin shi yake kawo duk wata karkara kaga ta samu ci gaba. Wanda guri ne na noma nan, ana noma sosai, kuma gurin babu hanya ba yadda za a yi aikin gonan ya yi. Ni abin da na so dama in ƙara wanda ba mu taɓo kenan, kamar roƙo ne, da fatan Allah Ubangiji wanda ya dace suke kan wannan hanya da za su iya mana gudunmawa, Allah Ubangiji ya ba su ikon taimakawa. Yau in garin da ya samu hanya an gama kwata-kwata daga nan cikin garin har ka shiga Jos da kilomita 10 ba. To kaga kuwa ai kamar unguwa ce, wata unguwar ma a cikin garin Jos sai ga mutum bai kai gida ba, mu mun shigo gida, saboda yanayin yadda mutum zai kukkutsa ya tafi, mu kuma mun tafi. Wannan shi ne nake so mu ƙara a kai, kamar roƙo da kuma ƙarin bayani, da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. To muna godiya da wannan dama da aka bamu, da kuma iso da muka shigo cikin wannan gari da kuma wannan masarauta, da kuma tattaunawa da kai na martaba. Muna godiya, da kuma fatan nan gaban Allah ya sake kewayo da mu, ko wani namu in mun turo su za a bamu irin wannan cikakkiyar dama. Muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Shirin bai kammala ba sai da muka tattauna da Hajiya Azumi Abdullahi Gurum, mai babban ɗaki. Hajiya mai babban ɗaki, uwar sarki na Gurum, shine na 5. Yawwa, to alhamdulillah mun gode wa Allah da muka zo wannan lokaci. Gida ne na sarauta, kakanmu yayi, babanmu yayi, ɗaya babanmu yayi, wanmu yayi, yanzu ƙaninmu ne ike yi. Asalin gidan tsohon sarki nan ne fada, asalin tsohon sarki kenan, tun wanda bature ne ya naɗa kakanmu.
tun lokacin turawa ne suka naɗa kakanmu. Can shekarun baya abin da in na tuna ike min daɗi zaman lafiya. Mun yi zama da ƙabilunmu lafiya, yawwa muna harkoki tare da su lafiya. Za mu je gidajensu, za su zo gidajenmu. Lokacin Kirsimeti muna can, lokacin sallar mu suna nan. Muna cinikayya tare da su, mukan kai musu kaya su saya, su ma sukan zo nan. Muna ganin uwa ɗaya uba ɗaya, shine kullum in muka tuna lokacin sai mu dinga tunanin rayuwa. Da tsarin inda yake ɗan doka ne mai gajeren wando. Mai gajeren wando ga police station can inda aka yi, ga kotu. To tsarinsu ba irin daidai na yanzu ba ne, tunda abubuwan da ake yi na yanzu daban na da daban. To sai mu ce ci gaban kenan aka daɗa samu ko? Yanzu ta yaya za ki iya kwatanta mana rayuwarku na baya na can da yanzu mu 'yan zamani ne, ta yaya za ki kwatanta rayuwa? Rayuwa ta bambanta. Rayuwa na 'yan zamani sai ka da can zamani ba mu san kuɗi mu damu da shi ba, ko mu ajiye mu ce wannan kuɗin mu ne tun muna yara ba mu sani ba. A'a na yanzu ka ga su nan ana da kobo 100 sai su ce kuɗin su ne, in suna da sirri sai su ce kuɗin su ne. To rayuwar yanzu daban na da daban. Na yanzu sun fi mu wayo, na da mu ba mu da wayo. Yawwa wannan muna roƙon Allah, muna roƙon kuma al'umma ko ba gaskiya ba, a tare a koma kamar inda ake da ake zaman lafiya, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba mu san wani bambanci ba, tunda da yara muna yara sai mu je gidansu ma mu kwana, su ma za su zo nan su kwana, nan gidansu ne. Yanzu aka ce maka ranar Asabar kamar gobe kenan Allah ya kai mu, a nan gidan za ka zo ka samu kowace ta zo, ƙabila ta yada, sai ta zo da ice sai ta yadda shi, ta zo da ice ta yadda shi. Ga ɗakin da za su zo za ka same su a cike ne a zaune. Babanmu zai sa a yi abinci su ci, a nan za su yi sayayyarsu suna nan cikin gidanmu. To muna roƙo a sake haɗa kai, a sake zama lafiya, kuma saboda daɗin da ake zaune lafiya an fi ci gaba. Komai a kwanciyar hankali, kuma yara duk ba su bankaɗe irin na yanzu ba, ko ba gaskiya ba. To muna roƙa dai Ubangijin Allah isa a sake haɗa kai a zauna lafiya. Yankin Gurin yana da dausayi da sanyin gaske da ke siffanta jihar Filato baki ɗaya, wanda hakan ya sa ya zama gari mai zaman lafiya da son baƙi. Ƙarshen shirin kenan tare da ni Idris Muhammad Jos. Abu akan matar sarki, da ido da ta gani, da ido da ta gani, da ido na da na je garin masoya na gani, da ido na da na je gari na koyan kwalliya, da ido na da na je guri na motsa jikina, da ido na da na je garin nishaɗantarwa, da ido na da